Wasu magunguna ne guda biyu suka samu. Kamar yadda kuka sani, almajirin naku inda ya samu watan fatahi na magunguna, to insha Allahu zai muku bayani a kai. Idan wanda za a ba ku haɗa ne zan gaya muku, idan kuma wanda muke siyarwa ne zan gaya muku. Waɗannan wanda muke siyarwa ne. Idan kin san kina da wannan matsalar ko iyalinka tana da wannan matsalar, to sai ka tuntuɓe mu, sai mu ga abin da Allah zai yi. Matsaloli kamar haka: na farko, duk matar da take samun juna biyu, yani ciki, idan ya shiga wata ɗaya, wata biyu, kafin ya shiga wata uku sai ya zube. Ta yi wannan miscarriage ɗin, wato ɓarin ciki ya kai so ɗaya, so biyu, so uku, wata har so huɗu, wata har so biyar. Wata an je asibiti an yi gwaje-gwaje. Menene yake kawo wannan matsalar? An gano fibroid ne yake kawowa, infection ne yake kawowa, ovarian cyst ne yake kawowa, menene da yake kawowa, amma kuma har yanzu wannan matsalar tana nan. To sai ki tuntuɓe mu, sai ki jarraba namu mu ga abin da Allah zai yi. In Allah ya yarda ciki zai zauna insha Allah. Allah shi yake yi. Amma shi wannan maganin zan iya ce muku mujarrabin wato an jarraba shi ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk wadda ta san tana da wannan matsalar sai ta tuntuɓe mu. Akwai ɓangaren ɓarin ciki wanda ya shafi lalura ta ɗabi'ar jikin ɗan adam. Akwai kuma zubar ciki wadda ta shafi yani yanayin mahaifar ita macen, yanayin mahaifarta, wadda wata idan tana da matsala a mahaifa, to za ta riƙa samun irin wannan. Duk ba waɗancan matsalolin da aka lissafa ba ne, a matsalar daga mahaifarta ne. To a tuntuɓe mu. Akwai kuma matsala wadda ta shafi yani iska, jinnu, wanda duk waɗannan gwaje-gwaje an yi su, an duba, an gani babu wata matsala, amma kuma ga shi har yanzu wannan matsalar ba ta kau ba. To ko ma dai meye, a tuntuɓe mu, mu ba da maganin a ga abin da Allah zai yi. Sai mai matsala ta biyu, ita ma ƙanwar wannan ce, shine yani zubar jini. Idan za ta yi al'ada, ta saba yi tana kwana 3, 4, 5, to amma jinin sai ya ta tafiya, ya ƙi tsayawa. Wata kuma ba ma lokacin al'ada ba, a'a kawai haka jinin sai ta yanke mata. Jini dai, jini dai, jini dai. To ita ma mai wannan matsalar, ko idan ka ji iyalinka tana da wannan matsalar, sai ka tuntuɓe mu, sai mu haɗa mata maganin, sai ta yi amfani da shi, sai mu ga abin da Allah zai yi. Wata ba ma wannan ba, a'a, a duk lokacin da za a yi kusanta, to duk lokacin da mijinta zai zo ya kusanta, to lokacin sai jini ya zo. Ya aka yi? To ku tuntuɓe mu dai, mu haɗa mata waɗannan magunguna waɗanda muka samu, mu ba ta ta yi amfani da shi, sai mu ga abin da Allah zai yi. Fatanmu shi ne kullum Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da marasa lafiyanmu, waɗanda suke da lafiya kuma Allah ya ƙara, masu lafiyar cikinmu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka samu haihuwa suna da 'ya'ya, Allah ka raya mana su, ka tsare mana su, ka tarbiyyantar mana da su. Waɗanda suke neman haihuwan nan, malam idan sai da haihuwan nan ake, suna da dukiyar da za su iya siya ko nawa ne, amma Allah bai bayar ba. To Allah shi yake bayarwa. Allah shi yake bayarwa. Allah ka ba su. A cikin tsarin Ubangiji, sunnar Allah a ban ƙasa ne. In ya ga dama ya baka 'ya'ya maza zir, in ya ga dama ya baka 'ya'ya mata zir, in ya ga dama ya haɗa maka, ya cakuɗa maka, ya baka 'ya'ya maza, ya baka 'ya'ya mata. Idan ya ga dama ya ce sai in barka aqim, in barka haka nan baka haihuwa. Wannan tsari ne na Ubangiji, ba dabararka ba ce, ba kuma wayonka ba ne, ba rashin ƙarfinka ba ne, ba rashin kaza ba ne, haka Allah ya ga dama. To Allah muke roƙo ya haɗa kowa da rabonsa, da dai sauransu. Muna muku fatan alkhairi.